Dala dan jira ni yanzu zan shiga in fito in yaso sai ka mai da ni kaji. To ranke dade. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An tajara. Na'am. San da zuwa. Sannu fa aiki kike? Sannu. Sannu. Sannu da aiki. To, yau ke ce a gidan namu? San da zuwa. Bismillah. Ina wuni ina gajiya. Lafiya Kana su umma. Ba nake ja kaman Hajara. Wallahi aiki nake. Bari in saurin karasa da. Hajara. Na'am. San da zuwa. Sannu umma. Na yi ni umma. Lafiya. Karfa Hajara ina gajiya. Ya kafan? Da sauki. Ya mutan gidan ina da su wani lafiya kalau? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A to, Sannu baba na yi ni. sabo ma'aikaciya. Yaya gidan naku? Lafiya kalau. Yaya kuma wajen aikin? Aiki alhamdulillah baba. To kai haka ake so, a mai da hankali. Alhamdulillah. Ka samo wa mutum abu ya karba da hannu biyu ya je ya yi. Haka ake so Batudu. Sai ka ji karfin gwiwa. Wallahi. To. To. Bismillah masha Allah. Kan wata. To, an tajara irin wannan hidima haka? Wallahi. Amina. Na'am umma. Fito ki ga abin arziki. Gani nan. Aiki baya son wasa. Fito ki ga gara Hajara. Kawata ga ɗai. Ikon Allah. Cikin gana. Ba zan taɓa yin siyayya a wannan shagon ba. Sam. To amma Hajiya me yasa wannan shine shago na uku fa da muka je muka yi abu. Ke baki ga abin da yayi ba? Majina faifa ce da hannunsa kuma ya shafe a jikinsa. Ba zan taɓa Da siyayya a alamu dai gurin sati ɗaya ƙazami za mu yi mana wannan siyayya ni wallahi na gaji. Kika tai me? Haddani a wannan harka? Wallahi baba. Alhamdulillah. Wallahi albashi na karba baba. Na farko shine na ce ku za ku fara cin kuɗin nan baba. Gashi nan 30,000 ne ba yawa. Ai ce fa ne da shi. 30,000. Wallahi baba. Albashinki na farko kika ce. Kuma yanzu kika ɗibo waɗannan kuɗi 30,000 kika ba bayan saye-sayen duk da kika mutum gidan nan. Ai ba duka bane baba. Sauran za su ishe ni bukatuna na wata. Ke, wadda Allah, nawa ke ɗauka ne a wata? Baba ya fi 100,000. Batulu, kin ji rabu ko? Ai ba karamin asara na tafka ba. Da ban yi aikin likita ba. Ki ashe aikin naku babba ne. Wallahi baba. Ikon Allah. To, an gode. To, ni zan wuce zan tafi gida mai adaidaita ana jira na a waje. To ki gaida gida dan Allah ki gaishe. To za su mun gode. To ba komai Allah sai an ji. To ba da. Gaida gida. Ya aiki yadda zama? Wake da baki da Allah. Wake jarba ku yaushe ne ne? To baba muna sa ran gobe insha Allah. Gobe nan? Ubangiji Allah ya bada sa'a. Amin suma amin. Allah ya taimaka maki. Amin. Ke insha Allah ma sai kin ci. Sai kin ci jarabawa. Shiga da wannan ciki. Da yardar Allah. Sa su a ciki. Ikon Allah. Kinga